Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin mai suna Darussan Rayuwa kashi na 4. Darussan Rayuwa dai shiri ne da ke kawo muku gajeren labarai masu ɗauke da darussa muhimmai waɗanda za su iya taimakawa rayuwarmu. Kamar kullum, sunana Jamilu Abdulrahman wanda kuka fi sani da Haiman Ra'is ko kuma Mr. Writer, kuma ni ke gabatar da wannan shiri. A wannan karo mun zo muku da wani labari mai suna fari ko baki. Wannan labari ya faru ne a zahiri, sai dai wanda ya aiko da labarin ya buƙaci da a saka sunansa. Mai bada labarin ya ce, na taɓa tsintar kaina a cikin wata zazzafar gardama a tsakanina da wani ɗan ajinmu a lokacin da nake sakandare. Na manta abin da ya jawo gardamar, amma har in mutu ba zan taɓa mantawa da darasin da na koya ba a wannan rana. Maganar gaskiya ita ce har cikin raina na yarda cewa ni ke da gaskiya ba shi ba. Shi ma kuma tunanin da yake yi kenan. Ana cikin haka sai ga wata malamar mu ta zo wajen. Bayan ta tambayi abin da ke faruwa, sai ta ce mu je gaban aji mu tsaya. Da fara cewa ta yi mu tsaya a gefen teburinta, ni a gefe ɗaya, shi kuma a ɗaya gefen. A tsakiyar teburin nata kuwa akwai wani abu mai kama da ƙwallo an aji. Wannan abu dai kalarsa baki ne. Sai ta tambayi wannan yaron da cewa wani irin kala ne a jikin wannan abu. Na kasa yarda da abin da kunnuwana suka ji yayin da na ji ya ce ai fari ne, saboda kai tsaye ina iya ganin baki ne. Don haka sai wata sabuwar gardamar ta sake ballewa a tsakanin. Daga nan sai malamar ta ce in koma inda yaron yake in tsaya, shi kuma ya dawo inda nake. Bayan na koma, sai ta tambaye ni wani irin kala ne a jikin wannan abin. Babu yadda na iya, dole ta sa na ce fari ne. Ashe wannan abu kaloli biyu ne a jikinsa. Yayin da nake can gefen na ga baki, da nake nan kuma sai na ga fari. Daga nan gardamar tamu ta yanke. Ƙarshen labari kenan. Darasin labari. A wasu lokutan, abin da muke bukata kawai domin fahimtar wani shine mu kalli abin da ake magana a kai ta cikin idanunsa. Kada mu zama masu hamasa, zafin kai ko ɗumin ƙirji tare da tunanin cewa mu ne akan daidai a koda yaushe. Maimakon mu yi ta gardama da juna akan abin da bai taka kara ya karya ba, me zai hana mu yi wa juna adalci ta hanyar duban lamarin ta cikin idanuwan junanmu. Ya ku 'yan uwa, mu so junanmu domin junanmu. Kyakkyawan tunani shi ke haifar da kyakkyawar rayuwa. Jamilu Abdulrahman Haiman Ra'is ke ce muku mu huta lafiya, sai mun sake saduwa a cikin wani sabon shirin.